Abba ka bamu labari. Labari kuke so? Eh. To kafin na fara baku labari ina so ku kasa kunnuwanku da kyau domin labarin da zan baku mai muhimmanci ne. To baba. A wani lokaci ƙabilar Amhara sun taɓa tsintar kansu a cikin wani mummunan yaƙi. Bayan an kammala yaƙin, sai sarauniyar Ingila ta jefa akasarin mutanen Amhara a cikin jirgin ƙasa, kuma ta tafi da su a can birninta wato Ingila. Daga nan sai aka tursasa mutanen Amhara da yin aikace-aikace. Sulyana ta kasance ɗiyar sarkin Amhara, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda sarauniya ta kama. Sulyana tana da 'ya mai suna Milam. Mahaifin Milam shi ne ya shigo da addinin Islam a cikin birnin Amhara, kuma sabida wannan dalili yasa sarauniyar Ingila ta kawo hari ga birnin Amhara, domin mahaifin Milam ya kasance ɗa a wurinta. Burin sarauniyar Ingila shi ne ta kama ɗan nata da hannunta domin ta hana sa yaɗa addinin Islam. Kuma a cikin binciken da ta yi ne ta gano cewa ɗan nata ya samu mafaka ne a birnin Amhara. Sabida wannan dalili sai ta yi shirin yaƙar ƙabilar Amhara. Sulyana ta samu kanta a gidan kaso sabida wani laifi da ta aikata. Ita kuwa Milam sai ta taso ƙarƙashin kulawar wata hadimar Sulyana. Bayan girman Milan ne sai ta yi shirin fitowa da mahaifiyarta a gidan kaso da kuma baiwa ƙabilarsu 'yanci. Milan ta samu damar cikar burinta, kuma ta samu nasarar baiwa ƙabilarsu 'yanci, wanda haka ya sa suka samu damar tserewa a cikin jirgin ƙasa tare da duk mutanen da sarauniyar Ingila ta kama. Bayan tserewar ƙabilar Amhara daga birnin Ingila, sarauniyar Ingila ta gano cewa addinin Islam shine addinin gaskiya, kuma duk wanda ya riƙo da shi zai kasance a cikin aminci na har abada. Kuma a cikin haka ne ta gano cewa zalunci, mugunta da kuma sauran fushi ba su da kyau ko kaɗan, domin sukan jefa mutum ga halaka. Sarauniyar Ingila ta yi dana sanin abin da ta aikata ga ƙabilar Amhara, kuma ta nemi a yafe mata. Ƙabilar Amhara da mutanen Ingila sun samu fahimtar juna a kai, wanda hakan ya sa aminci ya dabaibaye waɗannan al'ummomi gabaki ɗaya. Daga wannan lokaci sai ƙabilar Amhara da mutanen Ingila suka haɗa kansu. Daga nan suka ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi na har abada. Abba, wannan labari ya yi daɗi. Da kyau 'yan yara, ina fatan dai kun gane darasin labarin. Sosai kuwa Abba, mun gane. To yanzu ina so kowanenku ya faɗa min darasin da ya fahimta a cikin wannan labari. To Abba, bari na faɗa maka abin da na fahimta a cikin wannan labari. Ba ko shakka, addinin Islam shine addinin gaskiya, kuma duk wanda ya riko da shi to zai kasance a cikin aminci na har abada. Darasin da na fahimta a cikin wannan labari shine zalunci da saurin fushi kan iya jefa mutum ga halaka, saboda haka mu guji zalunci da saurin fushi. Yana daga cikin darasin wannan labari mutum ya kasance mai amfani ga al'umma tare da gabatar da tsantsar taimako ga mabukata. Da kyau 'ya'yana, lallai da alama kun gane inda wannan labari ya dosa. Ina roƙon Allah ya ba mu ikon aikata alheri. Amin, amin.